Barka da zuwa Hausar TV, tashar al'umma. Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, kamar yadda za ku gani. A yanzu haka dai batun dambaruwar ƙasar Benin, ko mu ce gwamnatin Benin tare da gwamnatin jamhuriyar Nijar, alamu dai na nuna al'amarin na shirin zuwa ƙarshe. Domin a yanzu haka Patrick Talon ya shirya tashin wata tawaga kamar yadda kuke gani ta tsofaffin shugabannin ƙasar Benin, wacce suka zo domin a zauna domin yin sulhu da kuma neman maslaha tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin labaran da muke ɗauke da su a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV a yanzu. Haka zalika daga kasar Mali ma dai za ku ji wasu rahotanni da muke ɗauke da su a takaice, sannan kuma mu gangaro zuwa batun cinikayya tsakanin ƙasashen guda biyu, jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin ɗin, duk dai a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 26 ga watan 6 shekarar 2024 da muke ciki. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Sai dai mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya. Tsaffin shugabannin jamhuriyar Benin su biyu, wato Nisefo Soglo da kuma Boniyayi, sun kai ziyara birnin Yamai na jamhuriyar Nijar don shiga tsakani da zimmar warware sabanin da ke tsakanin kasashen biyu, wanda ya samo asali daga batun rufe iyaka da kuma fitar da danyen mai mallakin Nijar zuwa ketare. Alhaji Yakuba Dan Maradi, wanda ya share tsawon shekaru yana kasuwanci a tsakanin kasashen biyu, ya ce wannan yunkuri da tsaffin shugabannin ke yi yana da amfani matuka. Ita al'umma ta Benin da al'umma ta Nijar dama muna faɗi kullum ba su da matsala a tsakaninsu. Dama matsala ce ta shugabanni, to in ubangiji Allah ya sa tsoffin shugabanni suka shigo cikin al'amarin, to gani nake ita Nijar za ta samu garanti wanda take nema na cewa da ba za a shigo mata ta'addanci ba, a zo a mamaye ta ko a kama mata matsaloli cikin kasar ta. Ita kuma Benin insha Allah za ta dauki matakin cewa dole ne za ta yarda wanga al'amari na mai da China take hita daga kasar mu, don abu ne wanda namu ne ma tukunna kabin ya zama na China. Dole sai mun sa ido, sai mutanen mu sun je an yi da su, saboda mu ga me ake fitarwa zuwa kasashen waje, saboda kada cuce mu. Kuma ina ganin ya kamata a ce da mun bisa ga wannan aikin da Niger da Benin da yake duka kasashen Afirka ne, mu haɗa ƙarfi saboda kasar China kasar ta cuce mu. Tunda fa China ba wai ta zo bane saboda kyawun mu ko kuma ta zo saboda tana tausayin mu, ba ta zo ne neman arziki. Alhaji Yakuba Dan Maradi, wani dan kasuwa a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Mali ta garkame wasu 'yan adawa 10 cikin su har da manyan jagororin siyasa, biyo bayan bukatar da suka mika ta maido da mulkin demokradiyya a kasar, kamar yadda lauyoyin su suka shaida kamfanin dillancin labaran Faransa a jiya Litinin. Lauyoyin sun ce ana zargin mutanen 10 da suka hada da shugabannin jam'iyyun siyasa waɗanda suka rattaba hannu akan wani kuduri da ke kira kan dawo da mulki hannun farar hula da taro ba bisa ka'ida ba, da kuma shiryawa hukuma kutun gwila. To bari mu gurgusa kaɗan zuwa makwabciyar Malin jamhuriyar Nijar, idan mahukuntan ƙasar suka tabbatar da dawo da kamfanin haƙar uranium na Imarin da ke yankin Agadez a arewacin ƙasar ƙarƙashin kulawar gwamnati cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. A cikin makon da ya gabata, gwamnati ta kwace lasisin tonon ma'adanin daga hannun kamfanin Urano mallakin Faransa, a wani lokaci da ƙasashen Rasha da Iran ke ƙoƙarin bunƙasa dangantakarsu da ƙasar. Alisan Barka, jagoran ƙungiyar Koskras mai fafutukar tabbatar da adalci ba mu ja ma Rasha ba, ba mu ja ma Iran ba, ba mu ja ma Amerika ba, ba mu ja ma kowa ba. Wanda dai zai zuwa ya mutunta mu, ya hudu mana haƙoƙin al'umma, ya hudu ma ƙasa alhakinta, kuma ma'adanin su taka rawa ba kamar yadda aka yi ba, inda shekara 55 da turawan nan Faransa Urano suke hudda uranium cikin jihar Agadez, har yanzu daga kura sai radiation sai ciwo, babu wani abin kirki, babu wani abin a zo a gani, sai dai a cika takardu da yawa
cewa an yi kaza amma an ka zo ba komi. To shine muka ce ai tunda mutum ya ce bai yi da mu, an ba shi lasisi, an mishi hannunka mai sanda so ɗaya ba so biyu ba, kenan bai yi ne, kenan bai da niyyar hudo shi. Kuma tunda mun sani masu turawan uranu yanzu iranium yana tashi yana yin kuɗi, ya kamata mu hudo shi mu saida shi kuma mu ci amfanin shi sosai da sosai. Alasan barka, jagoran kungiyar Goxrax mai fafutukar tabbatar da adalci ga jama'a. Mu nan gehe Nijar misali nan gaya ana dauki masara da gari a kai kaso Junju da kuma irin su kasuwan Tanda Una Bela. Kasuwanci na ci da yake ba mun dogara kwarai ne duka gaba ɗaya kwata-kwata ga kaya na Bene ba. Kuma yake kuma gashi manoma su ma suna da abubuwan sun ga dan tanda makan su ana cin kasuwa ne haka na haka me amma tsada kama ana cikin ta. A yanzu haka harkokin cinikayya a tsakanin kasuwanni jamhuriyar Nijar da kuma kasar Benin na fuskantar matsalolin koma baya sakamakon yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin kasashen biyu, wanda ta kai da hukumomin Benin katse hulɗar cinikayya a tsakanin kasashen biyu. Shin wani irin hali ne 'yan kasuwa suka shiga, kuma menene mafita? To, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu kaɗan daga cikin ɗan takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan safiya, cikin wannan rana ta 26 ga watan 6 shekarar 2024 cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. Kamar yadda kuka saurara, muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya. Batun jigajigan jamhuriyar Benin da suka shiga ƙasar jamhuriyar Nijar domin yin sulhu, to Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan sulhu ya tabbata, domin a koda yaushe a cikin alkur'ani mai girma ma Allah ya ambaci sulhu, domin wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne a koda yaushe. To muna fata Allah ya ƙara haɗa kan kayukan al'ummar Afirka da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar ya ƙara haɗa kan shugabanninmu, ya kuma tabbatar da jagorancin su akan aiki tukuru wajen sama mana ingantaccen tsaro da kuma lafiya da kuma more rayuwa ta hanyar tattalin arziki mai ɗorewa. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinka, sokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar ya kuma sa aljannatul firdaus ce makomanmu alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kafin ficewarka mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausarmu TV. Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.